sanni baban mu muna yi maka madalla. Gaskiya ne wannan. Wato Muhammad Abba, sakataren alhazai na Kano gabaki daya, muna maka fatan alkhairi kuma insha Allah kai za mu tsayar dan takarar majalisar tarayya dan kafuwa da kuma kafu gajere. Ko ba gaske bane ba, shi yasa aka ce shimfiɗa gashin ƙarya akan mai sanko ba abu bane mai wahala. Don haka zauna da shirin kajiran dakan kai muke so kuma kai zami jagoran talakawa da matasa.